Yanzu na san mai tambaya zai ce, ni dai ba na son in biya haraji, ko kuma ina son kuɗin da zan biya haraji ya zama ya rage. Tsakani da Allah, biya haraji fa akwai zafi akwai ciwo, musamman idan baka ganin amfanin da kuɗin da ake karɓa na harajin yake maka. So akwai hanyoyi wanda doka ta yarda da su, akwai dabaru da mutum zai iya yi domin ko ya guje ma harajin ma gaba ɗaya, ko kuma ya rage kuɗin da zai biya na haraji. A wannan gaba zan raba wannan tattaunawa gida biyu. Akwai wanda ya shafi ɗaiɗaikun mutane ma'aikata, akwai kuma wanda ya shafi 'yan kasuwa. Mu fara da su ɗaiɗaikun mutane. Idan ɗaiɗaikun mutane ne, hanyar da za ka yi ka rage harajinka shine, na farko ya zama cewa za ka iya shiga tsari na voluntary pension contribution, ma'ana ka ba da kai wannan asusu na tanadi domin ritaya. Na biyu kuma akwai tsari na life insurance, wanda akwai wanda yake daidai da shari'a, ana kiran shi da takaful family insurance. Mun yi bayani akan takaful a wani shirinmu na baya, za ku iya duba shi domin ku samu cikakken bayani. Wannan tsari na voluntary pension contribution yana da nashi kalubale, har ma da life insurance ko assurance ɗin. Kalubalen shi shine, ga wanda kuɗaɗen shigan shi ba su da yawa, sai kuma ka sake ɗaukan kuɗi ka biya wannan kuɗin domin harajin kai ragu. To abin da hakan yake nufi shine, kuɗin shiganka wanda za ka yi amfani da shi wurin biyan buƙatan ka ya ragu don guje ma haraji. Ka guje ma haraji, amma kuma kuɗin da kake da wanda za ka iya amfani ka biya buƙatunka su kuma sun rage a hannunka. Domin idan ka biya wannan pension ba abu ne da za ka karɓa kuɗinka yanzu ba. Haka shi ma wannan life insurance ba kuɗi ne na yanzu ba, amma suna da nasu alfanu. So wannan na kawo ne don mutum kada kawai ya ɗauki ɓangare ɗaya, ya zauna ya nazari ya ga me ya fi dacewa da shi da kuma buƙatun shi a matsayin shi na ɗan adam da kuma yanayin ahalin shi. Wannan su ne hanyoyi. Abu na gaba shine, akwai sabon sassauci da wannan dokar ta kawo, wanda mu yi maganar shi a baya, wanda ake ce ma rent relief. Wannan rent relief ɗin an rage maka kuɗin harajin ka ne da kuɗin hayan da mutum yake biya. Ana cire kaso 20 cikin 100, 20% kenan na kuɗin hayar da mutum yake biya. Ba za a karɓi haraji ba, da sharaɗin cewa kaso 20 ɗin nan ba zai wuce 500 ba. Idan ya haura 500, to za a ɗauki kawai wannan kuɗin a matsayin 500. So abin da za ka yi a nan shine, ita gwamnati tana buƙatar hujja. Duk lokacin da ka biya kuɗin haya, ya zama cewa kana da receipt, kana da wata hujja da zai nuna cewa ga kuɗin haya da ka biya. Amma yanda mutum zai iya mora ya amfanu da wannan rent relief ɗin shine ya zama yana aje hujja, domin gwamnati tana amfani da hujja ne. Duk lokacin da ka biya kuɗin haya, ya zama kana da receipt da ka karɓa, domin lokacin da za ka cike wannan assessment form da ake yi na biyan haraji, kana da shi don ka haɗa da shi a matsayin hujja. Ko kuma ya zama kana da yarjejeniya ta haya, abin da ake ce ma rent agreement kenan. Wannan su ne abubuwan da zan takaitu da bayanin su akan dabarun da ɗaiɗaikun mutane za su yi domin su tabbatar da cewa sun rage harajin da suke biya.